One Arewa TV. Tashar ku zaɓin ku. 'Yan tawayen Siriya sun ƙwace Damascus, Assad ya tsere. Ƙungiyar 'yan tawayen Siriya ƙarƙashin jagorancin Abu Muhammad ta bayyana cewa ta ƙwace babban birnin ƙasar Damascus. Jaulani ya kira wannan nasarar a matsayin tarihi tare da jan hankalin mayakansa da kada su cutar da waɗanda suka miƙa wuya. Haka zalika, 'yan tawaye sun bayyana cewa sun kama birnin Homs, wanda shine birni na uku mafi girma a Siriya. Wannan nasarar ta yi tasiri ga gwamnatin shugaban Bashar al-Assad, kasancewar ta haka ya katse hanyar birnin Damascus daga sauran mayakan biranen ƙasar. Tun da farko, 'yan tawaye sun fara kusa Damascus da ɓangarorin arewa, gabas da kudu, inda aka rawaito cewa wasu sojojin gwamnatin sun tsere daga yankunansu. Har ila yau, an samu rahotannin cewa 'yan tawayen sun kama gidan yarin Sidnaya mai kaurin suna kuma sun saki fursunoni. Wasu rahotanni sun nuna cewa masu zanga-zanga sun tumɓuke mutumin marigayin mahaifin shugaban Assad a matsayin alamar nuna ɓacin rai ga gwamnatin yanzu. Yayin da mutane da dama ke murnan ganin ƙarshen gwamnatin Assad, tambaya ta taso kan makomar ƙasar, kasancewar ƙungiyar da take jagorantar wannan galaban HTS tana da alaƙa da Al-Qaeda, lamarin da ya haifar da fargaba a zukatan jama'a. Za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani akan batun. Mun gode. One Arewa TV. Tashar ku zaɓin ku.